kuka zai mu. Ni da ban sa ka sace mishi mai shin ma wai ni zai ma kuka ba. Wai yanzu ya za na ce kai kada kake dan wani shege kuma me abun da zaka ce wai za ka tare hankalinka. Larai. Kai kina ji Nazifi na miki magana. Tallahi ƙara dan wahala. To Kabiru. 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 na? Ha. Lafiya tun ɗazun ka zauna kana ta tunani? To kin san rayuwa ne ko da yaushe kusan kowa ma a tunanin nan yake. Dama akwai magana da nake so ne da kai. Na me ba? So nake na tambaye ka. Ka gaya min tsakani da Allah. Komai wuya, komai rintsi a kowanne hali na kasance. Za ka kasance da ni ba za ka taɓa guduna ba. Larai. Na'am. Larai. Na'am. Larai. Na'am. Wallahi ne muke alƙawari duk a halin da kika tsinci kanki zan zauna da ke. Duk a halin da kika tsinci kanki zan yi rayuwa da ke. Da gaske kake? Wallahi ne muke alƙawari zan rayu da ke na har abada. Duk a cikin halin da kika tsinci kanki Larai. Ni ne muke wani alƙawari kuma ki sa haka a ranki ba zan taɓa gudun ki ba. Allah ya sa. Amin. Na gode ka tashi ka zauna. Haba Larai, ni kuma soyayya Na gaya maka ba ina son aikin banza. ki kyala wancan ayi da ni. Ba za ki gane yadda nake son ki ba. Aikin banza na ce ba na son ka wai ana so dole ne? Ba za ki gane ba. To ai na ga kai za ka gane. Ki kyala wancan ayi da ni. Aikin banza kawai. Nazifi, Ce wannan. me yake faro me nake gani haka? Haba san da na gaya maka ka daina biye wa wannan banziyan yarinya. Ni fa son ka nake yi na. Ke dakata ki saurara. In kika ƙara min irin wannan sai na yi miki rashin mutunci. Da Allah kake ƙara shiga sabgata. Dubi da Allah ko dan kwali biki ya ɗora a kanki ba. Ji da abin nan. Malama Larai. Na'am. Ya gida. Lafiya lau. Yau ina gida a nace bari dai in taso in zo in ga Larai ko lafiya na ji ta shigo. Yau ya na ganki ne a cikin fara'a yau kina ta fara'a me yake faruwa ne? Wallahi lafiya kawai kai ka faɗo min a rai. To gaskiya ne kamar yadda kika faɗo min da sauri fa ina zo na gida kawai ce kai bari dai in taso in ga Larai ko lafiya? Allah. Allah. Ya su mama. Wala mama tana nan lafiya da umman tana nan lafiya da wallahi. Da Allah in ka ji fice ina gaida. To ai shikenan insha Allah za ta ci. Larai akan wannan dan jagaliya ki sona ki dube shi fa Larai ko ka ji ida. Wai dan Allah malam me yasa ka takura ma rayuwata? Dole ne ake soyayya? Jagaliya. Na ce ba na son ka dole ne? A kansa kike gaya mun magana? Ni kika mara? Na gaya maka ka fita daga harkana dole ne? Dole ne soyayya? Na ce maka ba na so dole ne sai na so ka? Akan ɗan jagaliyan nan kika mari? Kai ma ɗan jagaliyan ne ka iya wankan ne da kake cin wani ya bai iya wanka ba? Kai ne je ɗan jagaliya. Wallahi tsakanin ku sai na ɗauki mataki akai in. Kai yawo mu gani. Ka ɗau matakin. Tsaya ma. Ka ɗauka. Kai saka min abin da Allah bai mun ba ne? Ni yanzu yarinyar nan za ta yi wa haka. Ta jefa ni cikin garari. Kai. Ni Larai za ta yi wa haka. Wallahi
wallahi sai na zuban mata da mutunci a garin nan. Kai gajin yaro, wallahi sai na yi maganinta, wallahi. Yau za ki gane kurenki. Dan Allah ka kai mun komai dan Allah. Ba akan dan jagaliyan nan kika zo kike mun wannan abun ba? Akan sa za ki mare ni? Dan Allah. Ƙarya kike wallahi. Dan Allah, dan Allah. Me faru? Me faru? Me faru? Me faru? Larai. Allah sarki duniya mai tafiya wahalani ko daɗi wata ranza su yi tafiya ni gashi ina. Mana, ina ta magana ka yi shiru. Na kada jikinka a mace wai lafiya? Wato wani abu ne ta min da hankali. Nake ta tunaninsa. A ina kuma? Shi isa in baka bi Allah, baka bi manzan Allah Sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi mutum yana cikin hadari. Wato na gaya miki jiya a kasuwa. Wani mutum ne dan haizi ya sauke shi. Wai ya taho neman dan uwansa garin nan. Gashi kurma, gashi makaho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga wannan abun? Shi ya taya min da hankali. To, har yanzu. to da zai ga dan uwan ba ido ba ji ba gani. Shine ni ma abin da nake auna. Anya aikwatancan yadda kika san kana tubka tana warwarewa. Kai akwai matsala. Oh, Allah. Allah ka tufe mu. Gashi shi kadai sun ba wanda ya to da shi. Kai wani abin tausayi dai waye. Wallahi tallahi shi sa kika ga nayi lakwam. A'a. Kai Allah ya shirya mu. Ni kin ga tunda nazo na kwanta ban ji motsin Larai a gidan nan ba. Tana daka tana hutawa. Daka? Tana daki. Larai? Larai? Na'am. Kina ina ne? Ha. Ba lafiya ne ko kuma me ya faru? Lafiya lau. Kuka me yake yi ne? Ba komai. Zan tsinke ki da mari. Kamar ya ba komai kike yin kuka? Ba komai. Gaya min me ya faru? Ba komai. Ba na magana kina ba komai. Ki gaya min gaskiya. Abinci ne aka ki bani. Abinci? Ha Ba ki ci abinci ba? kada kike munafuka na baki abinci ban baki abinci ba munafuka na baki abinci. A'a saurara da Allah saurara. Halin mutum jarinsa. Na san halinki. Za ki aikata wannan abin da kike yi. Na gaya miki rai na fa yana ɓaci akan yarinyar nan. Malam. Kin kyauta kenan? Abin da kike min a gidan nan? Malam wallahi yana ƙarya kike mini. Ba ta kyauta min wallahi. Wallahi ba ta kyauta min. Wallahi ba ta kyauta min. Ki hana wannan me tai miki wannan yarinyar? Malam na rabe kace mun aure za Ki mun shiru. Ki mun shiru. Zaki munafunce ni wannan yarinyar ki hana ta abinci in kin hana ta me kike da abincin cha nake har arariya nake ganin abinci a gidan nan kashe mun aure zaki baki da kirki wallahi baki da kirki gafara can ki mun guri bari in samu miki ko biredi ne ki ci wallahi baki da kirki ki kuma banki wallahi sai ki bar gidan nan munafuka. An kusan gama kenan. An kusan karewa kenan. Ina wani ba. Lafiya lau, baba. Lafiya lau. Da Allah, kula da yarinyar nan. Idan kin gama girkin nan ki cika mata kwano tab da abinci da Allah. Kina ji na? Idan da hali ki ɗauko wannan silba cika ta tab ki ajiye mata a cikin ɗakinta. Da daddare ko tashi ta za ta ci abinci. Da Allah a daina barin ta da yunwa. Gane wannan bakin.
ba ƙara ki ta kawo ba, kawai fuskantar ta na yarinya duk ta nema take ta zama kashi da rai a gidan nan. Ba mu rasa ci ba, ba mu rasa sha ba, ki sa duniya ta zage mu. Ai ba daidai ba ne. Malam haka zo gidan nan wannan yarinya? Ka dube ta fa. Ta fa kama. Ka kalli fuskar yan nan kamar kosan da bata soyu ba. To kin ba kanki amsa. Wallahi kin ba kanki amsa. Yanzu dan Allah, dan Annabi, wannan yarinyar sanda ta zo gidan nan sai ki duba fuskarki a jikinta. Amma yanzu dan Allah ki duba yarinya yadda ta tasha shi. Ki rinka sa idan ni ina gaya miki wallahi mu duba Allah da abin da zamu. Amma yanzu wannan abin da nake gaya miki gaskiya nake gaya miki dan Allah dan Annabi, idan kin gama girkin nan ki cika mata kwano yarinyar. Kin ga duk abin da duk fafutukar da nake dan a samu a ci. Ke kanki san da na auro ki ba haka na auro ki. Amma yanzu an ce mata ta ce ki sai an yi min musuma a ce wannan ina yake samun gara yake kawowa gidansa haka. Ba gori ne miki ba, ba gori ne miki ba wallahi. Kawai ni na gaya miki gaskiya ne. Da Allah. Ki rinka bata abinci, a rinka kula da ita. Ba daidai bane. To a dawo lafiya zan bata. Da Allah ki rinka bata abinci. Zan bata insha Allah. Haba. Haba Lami. Abba ba. A dawo lafiya. Bana ba ta abinci ko? Sannan ka. Lafiya lau. Lafiya ya ganke a cikin damuwa. Gaskiya an tausaya miki abin da kika faɗa min wallahi. Amma ba damuwa kuma na kawo miki sai ki shokin ji. Salamu. Juya saboda akwai siga a ciki. Kin ji ki ta haƙuri a rayuwa. Kin ji ko? Ki ta haƙuri. Wallahi ko? Rabona da abinci tun jiya. Ki ta haƙuri. Kin ga in kika gama sha sai ki je ki kwanta. Sha ya ishe. Wallahi Kabiru ina son ka, ina godiya da irin kulawan da kake bani. Ba da ma ai kai na ne ba da ma. Ki gama sha ki je ki kwanta. Kin ji ko? Sha sosai. Larai! Subhanallah, Larai lafiya? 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 Lafiya wani da? Wani da kashe? Me yake faruwa ne? Ko kamar ya kashe? Larai! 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 Larai!